Assalamu alaikum warahmatullahi masu kallon mu barkanmu da sake haduwa. Kamar yadda kowa ya sani ko in ce mai kallo ya sani, wannan hoto na Hanifa Abubakar ya yada shafin kan yada zumunta na social media. Wannan yarinya ce yar jihar Kano wacce malaminta ya sace ta domin garkuwa da ita. Bayan ya yi garkuwa da ita ya fara karban kuɗi daga hannun iyayen nata, sannan ya kashe ta, wato ya bata guba ta sha, sannan ya sassara ta, sannan ya je binne ta a can wani gidansa duka a jihar Kano. Dalilin tonuwar asirinsa kuwa ya nemi wani da ya rufa masa asiri ya ɓoye masa yarinyar, sai ya ce shi ba zai ɓoye mata ba. Yayin da ya ji bincike ya yi bincike har aka zo ya samu labari, sai ya ce tabbas wannan mutum shine ya sace wannan yarinya, domin ya zo ya kawo masa ajiyan yarinya shi bai karɓa ba. Da bincike sai aka gano tabbas shi wannan malamin shine ya sace ta. Malamin nasu kuwa kakanninta sun yadda da shi ya sace ta, ya je binne ta a wancan gidan nasa da ike jihar Kano duka. Yarinyar ya sace ta ne bayan sun taso daga islamiyya tare da 'yan uwanta ƙananan yara a cikin adaidaita sun taho gidansu bayan nisa daga makarantar da suke zuwa na islamiyya. Sun taho tare da ƙananan yara 'yan uwanta kamar yadda suka saba zuwa a kafa. Sai keke nafe ya tsaya, wato a daidaita sahu, ya ce zai rage musu hanya. Bayan ya rage musu hanya ya tafi da su, ya kawo su duka sun sauka. Sai da suka sauka, to abinka da yara, sai ya ce bari za su sake ɗanawa da Hanifa ta zo ta shigar take da wuya, kawai sai suka gudu da ita. Yaran ne suke bayani bayan an neme ta shiru bata dawo ba. Haka aka ci gaba da bincike. Mahaifinta sun yi alhini sosai, iya sosai, ita da shi da mahaifiyar tata, domin ita kadai ce Allah ya mallaka musu a wannan gidan duniya. Ya bayyana wa gidan jaridar BBC cewa yana zaune a cikin ofis na DSS aka kira shi cewa an sami labarinta. Ya ji daɗi sosai domin ya zo yana so ya je inda aka bayyana inda aka ɓoye ta, amma da zuwansa sai ya ji labarin cewa wannan mutum ya kashe ta, ya binne ta wato a tsohon gidansa. Abin ya tayar mata da hankali sosai. Mahaifiyarta ta faɗi, aka ɗauke ta aka kai ta asibiti, ba ta iya cin abinci tun lokacin da ta samu labarin. Wannan wani irin san duniya ne, ƙaramar yarinya kamar irin wannan. Me za ka ce wa Ubangiji? Allah ka samu fi ƙarfin zuciyarmu. Wannan shine takaitaccen labarin Hanifa Abubakar, 'yar jihar Kano. Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata, in kuma idan ta mutu so Allah sa mu cika da imani. Ya rabbul alamin, ighfirha warhamha wa akrim nuzulaha. Wannan shine karshen bidiyon mu yau. Kada ku manta ku yi sharing wannan bidiyo domin kowa da kowa su samu wannan bidiyon ya gani, ya dauki izina daga irin wannan masu san duniya irin wannan. Allah ya kiyaye mu, amin.